Tirƙa shi, ku kalli yadda al'ummar ƙasar Gabon ke murna da juyin mulkin da aka yi a ƙasarsu. Wannan farin ciki suke yi suna jinjina ma sojojin da suka yi juyin mulki akan ƙoƙarin da suka yi. Shin wai mulkin dimokuraɗiyyar nan wai yaya ne? Tom, Allah ya sa mu dace, ECOWAS aiki fa ya tashi gadan-gadan. To fa, jama'a magana ake na juyin mulki a ƙasar Gabon. So kamar da ku sani dai sojoji kamar yadda ake juyin mulki a ƙasar Niger, sojoji suka hamɓare gwamnatin demokradiyya. To an kuma fa wai aka ce wai mace ta haifi mace. Me ya faru a ƙasar Gabon ma an ƙara samun sojoji sun bige demokradiyya, sun kwace, sun ce sun kwace. To ina sa wai wannan abin da yake faruwa ci gaba zai kawo mana ne a koko tashi hankali zai kawo mana Afirka ne. So ni dai yanzu abin da zan ce sai dan ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sojoji sun fa tashi tsaye. So akwai wanda ya ce wai cizo kai yanzu me zaka iya ci a ƙasar mu ta Najeriya? Nace to ni da abin da zan iya cewa shine kawai nawa kallo. Aka ce idan faɗan da ya fi ƙarfin ka koma gefe ka kalla, muna gefe mu muna kallo. Idan mun ga wani abin da ya tace mu fito mu an karar da mutane mu gaya wa mutane shi. Tofa wata sabuwa ana wata siga wata. A yau ne muka tashi da safe da labari da ɗimi-ɗimin shi, zazzafan labari cewa a ƙasar Gabon an zabga juyin mulki. Babban abin da zai baka mamaki da kuma ka tsaya kai tunani wai kamar sojojin ga kanunsu haɗe suke da sojojin Mali da na Burkina da na Guinea da na Niger da sauran ƙasashen kamar kanunsu haɗe suke. Kai wannan ƙasan ta Gabon fa da aka yi juyin mulki da muka samu labari a yau, ita ma karan kanta renon Faransa ce. Kuma a cikin bayanan da sojojin da suka yi juyin mulki suka gabatar lokacin da suka zo suna bayani ga 'yan ƙasa, sun gudanar da wannan juyin mulki ne a ƙarƙashin zaluncin da ake ma 'yan ƙasansu da kuma magudi da ake yi wajen zaɓe da mulkin danniya. Kuma sun zargi ƙasar Faransa da abubuwa da dama waɗanda za ku ji bayanansu nan gaba. Sannan kuma bugu da ƙari, babban abin da zai ƙara baka mamaki, su ma sun rufe iyakokin ƙasarsu sama da ƙasa gangan. Ƙungiyar ECOWAS za a kai ma Gabon hari ko kuma Niger ko kuma Mali ko kuma Guinea ko Burkina. Lalle na yarda, na ƙara tabbatar da magana ta da nake yi cikin wasa in ce Afirka sai fini in ce ma Macron, wallahi maganan nan ta fara tabbata. Allah ya tabbatar da ita, Allah ya ba ƙasashenmu na Afirka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku saurara ku ji bayanin da sojojin da suka juyin mulki a ƙasar Gabon suke korowa. De la protection des institutions avons décidé de défendre la paix en mettant fin au régime en place. À cet effet, les élections générales du 26 août 2023 ainsi que les résultats tronqués sont annulés. Les frontières sont fermées jusqu'à nouvel ordre. Toutes les institutions de la République sont dissoutes. Jama'a da alamu da Afirka gabaki ɗaya tana ƙoƙarin komawa hannun mulkin soja, domin yanzu haka zancen da ake ciki Gabon ma sojoji sun karɓe mulki. Gashi nan. Des institutions CTRI au nom du peuple gabonais et 40. Amma da alamun dai nasu karɓan mulkin sai da aka yi ba ta kashi kafin suka samu suka karɓi mulki. Ban dai gama tabbatar da cewa wannan zancen gaskiya bane, amma ga wani bidiyo yana ta yawo 'yan ƙasa na murna bayan tabbatar da kudeta. Da alamu dai kudeta da ya fara burge sojojin Afirka su karɓi mulki su yi zaman su daram, saboda haka ƙasashen nan gabaki ɗaya sun yi kudetar sun hau mulki sun zauna. Ubangiji Allah ya sa hakan shine mafita ga Afirka gabaki daya. Saura Najeriya uwa, kuna fatan aiwa Najeriya ko ko dai a kyale mana Baba Bola Ahmad Tinubu ja gaba ya karbi kasa? Ai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojojin gaban sun tunkube gwamnatin Ali Bongo, ma'ana a daren jiya suka juyin mulki, yau kuma suka fito suka bayyana media cewa sun yi juyin mulki sun tube gwamnatin Ali Bongo tare da kafa wasu dokoki wanda za ku ji su a yanzu haka.
et garante de la protection des institutions, avons décidé de défendre la paix en mettant fin au régime en place. Ikon Allah sai kallo shi wannan kudin ma fa da akai a Gabon fa ba ma fa irin kudin da ake yi bane. Bugu da ƙari dama a 2019 an taɓa kokarin yin kudin a Gabon din amma bai yiwu ba. Wannan shine hambararren shugaban ƙasar Gabon. Waɗannan kuma na sanama su ne suka yi kudin. A yadda bayanai suka zo tun karfe 5:42 suka yi kudin amma suka bayyana abin yau da sassafen nan. Bugu da ƙari kuma sun kafa wasu dokoki masu tsauri su rufe bodojinsu ga baki ɗaya sannan kuma sun ce za su kuma fitowa media su faɗi wani abu wanda suka kuma fito da shi sabo. Na ce Allah sa mu ji alkhairi. To Allah shiga tsakanin nagari da mugu ba ga irin ta ba, ba ga ta ba. Wato 'yan Afirka ya kamata mu falka mu gane cewa siyasa ko demokuraɗiyya da muke cewa wallahi ba ta da gindin zama a Afirka. Wato inda za ka duba yau kusan shekara 50 mutanen nan suna mulkin ƙasa family guda. Da a ce aikin suke ma 'yan ƙasar da sai dai a yi koyi da su. Ba wai a'a a dinga kalubalanta su ba amma ba kalubalen da yau suka samu yau gashi sojoji sun yi jujin mulki. To da wanda muke kira muke ce ma masu kare demokuraɗiyya wai cewar a demokuraɗiyya ta yi mulkin kama karya ta yi mulkin soja. To me yasa ma demokuraɗiyya da ake yi ta Afirka ba irin ta European ba ce ba. Ka duba Ali Gabon baban shi ya yi mulki shi ma ya mulki. Amma duk da haka diba yadda tafiya take tafiya 'yan kasar yau ga su an yi zaɓe an ce ba sahihin zaɓe ba ne ba aka yi. Daga yin zaɓe ba a hiddo rizalta ba a hiddo komi ba kafin sahiya ta waye kawai a ce mutum ya ce shi ya ci a je a ba da rizalta shi ya ci kowa san ba gaskiya ba ne ba. Wannan siyasar da muke gani ta turawa da ake yi kawai mutanenmu shugabanni 'yan shekanayika ne. Wato duk shugaban da zai zama to shugaban shekanayika za ka ga kullum yana samun kalubale. Da wannan muke kira ga shugabannin Afirka su farka da su da 'yan uwa gaba ɗaya matasa 'yan boko su gyara demokuraɗiyyarsu su gyara siyasarsu ta Afirka. Wallahi shine abin da kawai zai fidda mu daga cikin wannan dabalbawa da ake fama. Ka dubi matsayin ƙasar nan fa ba wasu mutane da yawa ba population din shi duka guda nawa ne su nawa ne miliyan nawa ne. Gabon suna da icci suna da man fetur suna da zinariya ga ruwa amma ka dubi ƙasar yadda take tafiya da yadda 'yan ƙasar suke sai tax sai wane ne da sauransu. Duk da 'yan ƙasar sun ce ana ma 'yan ƙasar aiki ko aiki hatta kuf da Afirka da aka zo aka yi ƙasar an samu kalubale 'yan ƙasar sun ce ɓannan kuɗi kawai suka gwamnati ya yi ba wani amfani ba ribar da aka ci a ciki. To yau dai ba dai sojoji sun kawo ƙarshen mulkin yanzu muna jira mu ji daɗa turawa da kuma masu kare demokuraɗiyya ya za su cewa kuma me za su ɗauka wannan tafiya. Wallahi kowa ya san wannan siyasa ba siyasa ba ce ta kwarai. Siyasa ce ake tafiya wanda ba abin kwarai ba. Abin da mutane suke kira da shi shine abin da kowa yake cewa 'yan Afirka mu gyara siyasa mu shugabannin Afirka su san kishin ƙasarsu su san mutanensu ba yi ma turawa aiki ba ba rajin kare muradin turawa ba. Yau Afirka in ka duba kullum ana ganinta da arziki da abubuwa amma yau Afirka kullum mu ne koma baya mu ne gudun hijira mu ne shiga turai mu ne wane ne. To muna fatan dai ubangiji Allah ya sa haka shi zama alkhairi ga wannan juyin mulki da aka musu su ma Allah kawo ƙarshen wannan. L'Assemblée nationale, la Cour constitutionnelle, le Conseil économique, social et environnemental, le Conseil gabonais des élections. Nous appelons la population, les communautés des pays frères installés au Gabon, ainsi que les Gabonais de la diaspora, au calme et à la sérénité. Nous réaffirmons notre attachement au respect des engagements du Gabon vis-à-vis de la communauté. Magana ake ta kuri a cikin garin kasar Gabon. Kai da ba. To Allah samu dace. To shi juyin mulki ta tabbata a Gabon da sassafen nan mu ma a bamu a huta kawai ba ruwana. Sake juyin mulki a Gabon aya ne ga gwamnatin Najeriya wallahi tallahi atiku khair ba ruwana. Tirka shi ku kalli yadda al'ummar ƙasar Gabon ke murna da juyin mulkin da aka yi a ƙasarsu.
wannan farin ciki suke yi suna jinjina ma sojojin da suka yi juyin mulki akan kokarin da suka yi. Shin wai mulkin demokuraɗiyyar nan wai yaya ne? Tom, Allah ya sa mu dace. ECOWAS aiki fa ya tashi gadan-gadan.